anya zan bada sadakan nan kuwa saboda malamin nan fa ya ce dinga sadaka kan da sami Allah wannan fa anya ba bayarwa zai yi ba kuwa ko dai wucewa zai yi ne na ga yau ba Allah to yau za su bayar da sadakan nan ma kuwa ranar samu amma yau na ji shiru asabar ranar to Allah su karba ranar samu amma yau na ji shiru to bismillahir rahmanir rahim to kasuwa ta ci gari bismillahir rahmanir rahim to dama tana jira na ita je ma ka gaya mata bayan zo ba sai zuwa an jima gaskiya ni ban san wani aikin mama wallahi oh shit hello baby na ce kirki damu yanzu nan zan tawo kawai ki jira ni yawa kawai ki jira ni kawai yanzu nan zan zo kai ka ce magana kawai amma fasa ma aikin kawai kaji wallahi wata kawai aike ne kawai ki tana kawai yanzu zan zo minti 5 ki bani kawai yanzu zan zo ba damuwa ina dan wani business ne to shikenan ba damuwa kai wancan ba almajirin bane da na bashi sadaka kai mu je mu kamo shi kawai wallahi aka ba sa gane ni wallahi ni babban damuwa na yarinya nan tana jira na akwai canjin 1000 ka cire 300 nawa to akwai canjin 1000 ka cire 300 to bari mu gani bismillah dama na fada ma ba makawo bane kai ba